Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokacin. Za ku saurari labaran duniya daga nan ƙugiya Hausa. Tare da ni mai karanto muku Aisha Isa Ibrahim. A yau muna Laraba 20 ga watan Disamba shekara ta 2023. Ga kanin labaran. Manyan janar-janar ɗin sojin Najeriya mutum 113 sun yi murabus daga aiki. Sannan za ku ji shugaba Tinubu ya zaftare kaso 50 na kuɗaɗen mota domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wajen yin zirga-zirga a lokacin bikin Kirsimeti tare da sabuwar shekara. Sannan za ku ji cewa tsohon ministan ƙwadago ga gwamnatin Tinubu, Simon Lalong, ya sha rantsuwa a zauren majalisar dattawa a matsayin sanatan Filato ta Kudu a yau Laraba. Daga bisani za ku ji cewa ministan tsaro Bello Matawalle ya yi wa 'yan Najeriya albishir mai daɗi. Sannan za ku ji 'yan Najeriya mutum 260 ne suka nemi yin hijira domin su tsere su bar ƙasar a shekara ta 2023. Daga ƙarshe kuma za ku ji Remi Tinubu ta miƙa ɗalibai mata da 'yan bindiga suka sace a jami'ar Fuduma ga iyayensu bayan ƙwatar su fiye da kwanaki 70 a daji. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Manyan janar ɗin sojin Najeriya 113 sun yi murabus daga aiki. Ministan tsaron Najeriya Badara Abubakar ya jagoranci bikin cin abincin dare da aka shirya wa manyan sojin ƙasar na Najeriya har su 113 da suka ajiye aiki a wannan lokacin. Ministan ya yaba wa sojojin bisa ga yadda suka sadaukar da kawunansu don hidimta wa ƙasar nan, kuma har suka zo ajiye aiki ba a same su da wani laifi na cin amanar aikin ba. Kamar yadda kakakin rundunar sojin Brigadier Onyema Nwachukwu ya ce, wanda suka yi murabus ɗin sun haɗa da mai muƙamin janar ƙwara ɗaya, sai mai muƙamin laftanar janar shi ma ƙwara ɗaya, sai manjo janar guda 67 da kuma birgediya janar su 44. A nan kuma za ku ji cewa Tinubu ya zaftare kaso 50 na kuɗaɗen mota domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wajen yin zirga-zirga a lokacin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara. Haka kuma shugaban ya ce ba a bas ɗin gwamnati kaɗai ya tsaya ba, ya kuma zaftare kaso 100 na kuɗaɗen jiragen ƙasa mallakin Najeriya don jigilar 'yan Najeriya su more don gudanar da bikin Kirsimeti da sabuwar shekara a faɗin Najeriya. Tsohon ministan ƙwadago na gwamnatin Tinubu Simon Lalong ya sha rantsuwa a zauren majalisar dattawa a matsayin sanatan Filato ta Kudu a yau Laraba. Za a iya tuna cewa Lalong ya ajiye muƙaminsa na minista sakamakon nasarar da ya samu a kotu matsayin wanda ya lashe zaben sanatan Filato ta Kudu a wannan zaben da ya gabata na shekara ta 2023. A nan kuma za ku ji cewa ministan tsaro Bello Matawalle ya yi wa 'yan Najeriya albishir mai daɗi, inda ya bayyana cewa za mu kawar da matsalar tsaro zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta fahimci girman ƙalubalen tsaro da ke gabanta, tare da alƙawarin kawo ƙarshen matsalar zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Gwamnatin ta ce a yanzu za a bi salon yaƙar 'yan bindiga da suka addabi ƙasar, musamman yankin arewacin tun kafin su ƙaddamar da hari. Ƙaramin ministan tsaro ne Dr. Bello Muhammad Matawalle ya bayyana hakan a hirarsa da BBC. 'Yan bindiga masu muggan makamai sun daɗe suna ta'adi a Najeriya, musamman yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suke kashewa da yin garkuwa da dubban mutane, lamarin da ke haifar da fargaba ga matafiya da kuma hana yin noma a wasu yankunan. Wani rahoton kamfanin tsaro na Beacon Consulting a Najeriya ya ce sama da mutum 5,000 aka kashe a Najeriya daga watan Mayu da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi madafan iko. Idan Allah ya yarda daga nan zuwa watan 11 na shekara ta 2024, duk wasu matsalolin tsaro za a shawo kansu, kamar yadda ƙaramin ministan tsaron na Najeriya Dr. Bello Matawalle ya shaida wa BBC. Ya ce matakai da dabarun da a yanzu aka ɗauka za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar.
Ya ce matakan sun haɗa da bin 'yan bindiga a gidajensu tun kafin su kai hari a murƙushe su. Sannan ya ce za mu yi sulhu ga masu son sulhu. Ƙaramin ministan wanda tsohon gwamnan Zamfara ne mai fama da hare-haren 'yan bindiga duk da bai kawar da matakin sulhu ba, amma ya musanta zargin cewa gwamnatin tarayya na yin sulhu da 'yan bindiga ta bayan fage. Ya ce mutane ba su fahimci abin da ake nufi da sulhu ba. A cewarsa akwai 'yan bindiga da suka yarda da sulhu, kamar waɗanda ya taɓa sulhu da su zamanin da yake gwamnan Zamfara. Ministan ya ci gaba da cewa tsarin da suka yi yanzu, duk wanda bai yarda da zaman lafiya ba za a yaƙe shi. Ya kuma bayyana cewa gwamnan Zamfara ya zo mu haɗa kai. Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar hare-haren 'yan bindiga ta yi ƙamari a arewa maso yammacin Najeriya. Jihar kuma ta yi fama da rikicin siyasa, wanda wasu ke ganin yana tasiri ga ƙoƙarin shawo ƙarshen matsalar tsaron. Tun kayar da shi zaben gwamna a jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaron Bello Matawalle ya fara tatar baki da gwamnan da ya gaje shi Dr. Dauda Lawan Dare na jam'iyyar hamayya ta PDP kan zargin rashawa da wawushe kuɗaɗen jihar. Ministan ya ƙara da cewa duk da girman ƙalubalen tsaron jihar, amma a cewarsa gwamnan jihar bai taɓa tuntuɓar mu ba ni da Badaru ko neman ya gana da mu kan matsalar tsaron jiharsa. Ya ƙara da cewa gwamnoni da dama na fama da matsalar tsaro sun kawo musu ziyara domin haɗin kai da gwamnatin tarayya don shawo kan matsalar. Ya ci gaba da cewa don haka ni ina kira ga nawa gwamnan ya nemi haɗin kan jami'an tsaro da gwamnatin tarayya domin aiki ba zai yiwu ba shi kaɗai. Ya kuma ci gaba da cewa kada ya dubi tsakanina da shi, ya dubi al'ummar jihar Zamfara, ya aje duk wani abu na siyasa, ya dawo mu haɗa kai domin samar da mafita ga jihar. Hare-haren na 'yan bindiga dai a Najeriya babban al'amari ne da ya jefa jami'an tsaron ƙasar a cikin ruɗani, inda hankalinsu ya rabu musamman yadda suke tunkarar 'yan awaren yankin kudu maso gabas da rikicin makiyaya da manoma a jihohin tsakiyar ƙasar da aka shafe shekaru, ga kuma mayaƙa masu da'awar jihadi na Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabashin Najeriya. Masu sauraro kada ku sha'afa kuna sauraron wannan daɗaɗɗen labarai ne daga Ƙugiya Hausa. A nan kuma za ku ji cewa 'yan Najeriya mutum 260 ne suka nemi yin hijira domin su tsere su bar ƙasar a shekara ta 2023. 'Yan Najeriya 260 ne suka nemi yin hijira su bar ƙasar, a cewar hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM. Shugaban ofishin IOM Laurent Debock ya ce 'yan Najeriya sun tuntuɓi hukumar kan yadda za su hijira daga ƙasar. Ya ce mutanen da ke neman ficewa daga arewa maso gabas su bar Najeriya sun karu da kashi 30 cikin 100 a shekaru 5 da suka gabata. A cewarsa, yawan 'yan Najeriya da aka damfara da sunan sama musu aiki a ƙasar Birtaniya sun haura mutum 1,000. Sannan Laurent ya ci gaba da cewa wasu 'yan Najeriyan da hakan ya ritsa da su sun ƙare a halin ƙaƙanikayi, ba su da kuɗin dawowa gida daga Birtaniya. Haka kuma suna jin kunyar dawowa gida Najeriya bayan abin da ya same su a ƙoƙarinsu na samun aiki ta kowace hanya. Wasunsu sun biya sama da dala 10,000 amma sai a ba su takardar ɗaukar aiki ta bogi, wanda da ita suke amfani su nemi bizar zuwa Birtaniya. Bayan sun isa, idan suka kai wa kamfanin takardar ɗaukar aikin, sai su ji cewa ba daga kamfanin takardar ɗaukar aikin ta fito ba. Mutanen da irin hakan ta faru da su sun fi mutum 10,000, in ji Laurent Debock. Ya ce a halin yanzu hukumar na ƙoƙarin kwaso 'yan Najeriya da 'yan wasu ƙasashe da suka makale a ƙasar Unisiya, wadda ta sa takunkumi a kan 'yan gudun hijira. Daga ƙarshe za ku ji cewa Remi Tinubu ta ɗebi ɗalibai mata da 'yan bindiga suka sace a jami'ar Fuduma ga iyayensu bayan kubutar da su fiye da kwanaki 70 a daji. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta miƙa ɗalibai mata na jami'ar tarayya ta Dutsen Mafuduma da aka sace kwanakin baya hannun iyayensu. An kubutar da ɗaliban ne sakamakon aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro
ƙarƙashin kulawar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro NSA. Yayin da take karɓar ɗaliban su 5 na jami'ar ta Fuduma da aka ceto waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, Sanata Olurumi ta ce ilimi shine babbar hanyar yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. Sanata Remi ta ci gaba da cewa ta bayyana godiya ga jami'an tsaro da suka yi aikin ceto 'yan matan, tare da kira ga ɗaliban da kada su bari abin da ya faru ya kashe musu ƙwarin gwiwar neman ilimi. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta kuma ba da sanarwar tallafin karatun scholarship na Naira miliyan 1 ga kowace yarinya a cikinsu da sabuwar kwamfutar tafi da gidanka a ƙarƙashin tsarin nan na Renew Hope Initiative (RHI) da aka jagoranta. Haka zalika ta sanar da cewa gwamnatin tarayya ta bayar da kuɗi har Naira miliyan 2 a matsayin tallafi ga iyayen kowace daga cikin 'yan matan da aka ceto. Waɗanda suka halarci taron mika ɗaliban sun haɗa da iyayen 'yan matan da aka ceto, mataimakin shugaban jami'ar tarayya Dutsen Ma, wakilin Sufeto Janar na 'yan sanda da wakilin NSA. Ƙarshen labarai kenan masu sauraro.